Wai akan wannan jakin kike wulakanta ni? Na gaya maka. Kuma na tsane ka. Ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Ki taimaka wa zuciyata, kar ko mummunar fahimta. Ba laifina ba ne, laifin so ne. Tun ban yi gaggawa ba, gashi sanki ya zama babba. Akwai alamar zanayi cuta, zane ya hauka in ban samu ba. Ban samu ba. Budurwar abokina. Wai dan Allah kai me yasa ba za ka fita a rayuwata bane ba? Saboda ina son ki. Kuma ina ƙaunar ki. Me yasa kake so ka ci amanar abokinka, kake so ka ha'ince shi? Saboda ni ne nafi dacewa da ki. Babu abin da ban fisa ba. Ni wannan bai dame ni ba. Ka sani wanda yake son ka shine yake son ka. Ka san menene mutunci? Zuciya ta bibi zuciyar da take mutunta ta. Ba wayewa bane kuma ba burgewa bane ka dinga bibiyar yarinyar da ba ta son ka. Na san menene soyayya, wannan dalilin ne yasa nake bibiyar ki. Ka riƙe ajinka na ɗa namiji, ka je ka nemi wacce ta yi daidai da kai. Ni dai ina santa. Wai ko kin san menene soyayya? Na fisa kuɗi, na fisa komai. Zan baki kulawa fiye da yadda kike tunani. To kai an faɗa maka kuɗi shine soyayya? So na gaskiya ba ruwansa da dukiya. So na gaskiya babu ruwansa da mulki. So na gaskiya babu ruwansa da ƙarfi. So na gaskiya babu ruwansa da kyau. Zuciya kawai tana ƙaunar wanda yake kyautata mata ne. Akwai alamar zanayi cuta, zane ya hauka in ban samu ba. Ba na buƙatar kyautatawa daga gare ka. Shi abokinka ne, tunda ka nuna budurwa ta fi aboki, ka yi felin. Ni na tabbata idan har ka samu wata wacce ta fi ni ma za ka rabu da ni. Ba zan taɓa son ka ba, kuma ka daina ɓata wa kanka lokaci, ka daina bibiyata. Wai akan wannan jakin kike wulakanta ni? Na gaya maka. Kuma na tsane ka, ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Ni dai ina santa. Budurwar abokina.